saboda akwai dan bakin ciki ba mu so mu wuce da wani majalisa wani ya zo ya mana wubda kai ka gani yasa mu sai nan mu si duniya mu da sinke ko ba haka ba wa ya matan mu ka san irin son da muna maka ba abinda ba za mu baka duniyan nan zai baka gida zai baka mota zai baka jirgin sama da gaske zai baka dollars na America kuma ba sai wannan zai dauki duniyan nan gaba kidayansi ya baki kai menene wani irin dan mahaukaciya ne kake cewa zaka bata duniyan nan gaba ki daya me zai ba shi duniya mai na ruwanki duniyan kin ne amma hada gidanku a ciki da gidanmu da gidanki idan ka bata duniyan nan gaba ki daya mu ina za mu je akwai gidanmu akwai gidanki sai ki kama gidan haya wurin matanmu naga alama wallahi kai da yake duniyar ta kace he ka dau duniya ka bata kai dan soyayya ko ina ruwanki ba ya ba matanmu bane ba sai ki zo ki kama haya wurin alquran baka isa ba ke kuma kin biyo mana hedu baki yake ya bazo wata riga kama za hi farauta to wallahi ki kiyaye ya dore wata hula he kace za hi farauta ka zo ka rika wani gaya mu da ka bata ta kace duniya kai nake so ba fada misi bakin ciki ne ni ma dan bakin ciki anan kina duba ki gari ga he kace an daura buhu dube nake gani ya haka nake ke karki zage mu nan zai si bamu wallahi ka kyale shi ai bakin ciki ba Hausa ka ba hankali ke ber kai wure ka fita daga ido na wallahi ba haushe ne nan da ka gani ya ake ciki ne yan mata kina son si ina son shi mana waki ne kina so sai si ba mu wure daga ma kafa nake fa kai amma wallahi kin kama gaibu da ma ni kika daya kika kula da kin bi wannan abu mutum shi nake so I love you ke kin ga ki tafi kin yi kwente ba ka zuwa kar ya dinga miki ƙarya ki ba ka zuwa ki yi ka zuwa ba ki da wanda zaka so ki ne a tafi ka zo mana gari sai ban ma nan ba hauka ba za a kace zaka bata duniya ta kace ina ruwanki duniyan ki ne je ka dan baki ƙarya banza ƙarya ba komai ayi kwente a tafi munafika ka tafi dai kawai ka je dan bakin ciki ka gani dan bakin ciki me zan da kai bai si wallahi sai na aure ki sai ka aure ni magaru ka gani ke bersi kin gane bai zai ka sai kana si gaba ba sai ana maka munafi sai ana maka hasada an ga mu da faran yarinya mai kyau shine yasa na so a siga lamarin mu mun fasa bitana mu koma nan bitana I love you.